Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Da sunan kala na fara. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Bikin Rabbana Ubangiji ta fara. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Gina da Rabbana komai nasara. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Wasu baituka na tattata zan rera. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Ku ji halin wasu a nan Najeriya. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Wanda suke koren suna ba da tarbiya. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Karshe suna cutar da mu a duniya. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Rama kanmu a nan Najeriya. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Yo, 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 na ji yau batutuwan malaman mu kai. Wanga baitukan kuna toshe mun kai. Ko ina a social media kuna wale da kai. Mu masu ban ku ko rarraba kan. Kuma dukkanin mu Qur'anin mu guda ne. Mun yarda da Allah da manzon Allah. Kuma dukkanin mu muna yin sallah. Mun yarda da la ilaha illallah. Amma a hakan wani yaki wane. Wani za ya ce da wani kafiri ne. Shi ma za ya ce wani kafiri ne. Karka bi sallah dan mushriki ne. Har a ranga kafara an kafirta wane. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Maimakon a jayo ka musulunci. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Sai dai a yi shirin korarka. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Kaga babu amfanin ilimin ku. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Ba fa samu so junanmu. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Ku rarraba dukkan kanmu. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Kaji fa wai shau dahir bauchi mushriki ne. Fi halitta bai je shi ma Saudiya. Har ya gana da taki ilahiya. Kaji wanda ya yarda da la ilaha illallah. Mai ba da sirrin la ilaha illallah. Mai jan kunne da la ilaha illallah. Mai kwana yana la ilaha illallah. Wanda yake ambato a so Allahu. Mai jan kunne ga mumurin kuma Allahu. Mai takama da girgije sansanin ilahu. Mai fira da annabi cikin daren ilahu. Wanga malami zaka ce wa kafiri dan san zuciyarka ko ko ra'ayi. Ya kamata dai a rai mu rinka nazari. Ba mu rinka magana da kai ba. Ni su ne wa magayu. Dan izala, salafiya, tijaniya, qadiriya, yan shi'a, dukkanin mu wai ba musulmai bane ba. Alqur'anin mu ba guda bane ba. Haka zakka iri ɗaya muke yi. Ita sallah iri ɗaya muke yi. Azumin mu iri ɗaya muke yi. Kuma komai lokaci ɗaya muke yi. To ashe duk wanda ya ce wani kafiri ne to ba shakka shi ma kafiri ne. Wanda yake sallah ba ce ga kafiri. Ba ce ga kafiri sai dai ya biyo halin yan wuta. Malaman kasarmu sun fi shugaban kasarmu illa. Shugabanninmu su kawai azalumai ne. Malamanmu ko suna dirmiyar da mu ne. Suna sa mana aƙida dan mu tsani juna. Mata maza samari to duka mu farka. Ya kamata dai a yau mu farka. Ku kaddara ni dinga kafiri ne. Na zo gare ku ne da musulunta. Da wurin wa za na je musulunta. Tunda wani ya ce da wani kafiri ne. Shi ma wani ya ce da wani kafiri ne. Mai haba dan Allah malamanmu. Ya kamata dukkan maɗe kanmu. Dukkanin ahali da dukkan ɗalibanmu. Gaba ɗaya musulmai mu so junanmu. Mu daina yawan zagin junanmu. Mu dage mu rinjayo kafiranmu. Ba mu rinka cin din duniyarmu ba. Su ga kafirai suna mitin akan mu. A ba malamanmu.
wanda muke ƙarya da su, a yau su suke zagin junansu. Ba malamanmu, malaman ƙasarmu sun fi shugaban ƙasarmu illa. Malaman ƙasarmu sun fi shugaban ƙasarmu illa.